A cikin waƙar yan soyayya mata. Yau ga mu cikin fadamar kayan marmari wankwara ƙasa. Kaki yayi sanyi na gane nisan sama har da ƙasa. Zaton da nake yi a cikinsa akwai wata 'yan lamasa. Domin na gane wanda jikinsa akwai na ƙasa. Ki faɗa mai gogaina kafin dare ya kamata ki san sirrin gidana. Kurege ya ce kyawun gyaɗa a gano ta cikin gidana. Kyale mujiya wannan ba ta sanya da rana. Idan ka ga kauna kenan an yoda ce da juna. Tayo diya galarsa sun karkato lallai sai godiya kai kika zamsha ambato kin dau masara kuma kin daske wata ta lautoto da gani sai kiya kin zama abun wani kunya ne ma zo mu dan